Yeah. Staro. شباب ستار muna yi muku barka da sallah da Yusuf al-Shabab insha Allah. Bangis mai zamani. Is my name Bangis mai zamani. Kun gane insha Allah mu ɗan Shabab Star. Wirgo tu insha Allah irgo kanya mai borai Niger borai dungai. Ba shafa. Waƙoƙin muna nan zuwa kuma ku hakuri muna muku barka da sallah muna gaida ku duka ƴan uwa da aminan arziki. Yeah. Bazis King. I am king. Yeah, I am king, son king of king. Yeah, in ka ga dama ka kira ni da Hafiz Moni gare ka, Niko da rap, Silgo gare ka, Niko gaba. Ku daina hayaki, tashi da kyau. Yeah, za ba ku mamaki, za ku fa suna nan zuwa. Ku jire mu 2020. Pum. Tra. Yeah. Ina na Ali Musa. Warewa ba mu karewa. Ai sabu dara. Muhammad yani shabawu yani muna muku barka da sallah muna muku barka sunana barakin Staro. Shabab Star. Barka da sallah. Shabab Staro.